suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. Mai cikakken suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. Isar ka ce ta isar maka ka wadata da kanka, al'azizu buwayin da ba a yi maka shirka, ka ne ka kage halitta ka ba wa kowa abin yi. Mai cikakken suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. A koda yaushe Allah ka kara yi mai salati, so yawan adadin yin shiru da motsin sauti, a sada alai a sahabu samuwar duk wali. Ya hakikar mamudini ake ne fana'i, na nake ce wallahi maganin duk bala'i, markice ke juyar da zafi har yayi sanyi. Ya umil hasanaini wala ya jana tijani jarumi mai ɗarika, cikin ladab zan gaishe da kai abu ishaqa, maulan mu shaga alkasim da kai nake yin koyi. Mai cikakken suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. Sallama ga mafikin sifa da kyawun zati, sallama sayyidi samuwar dukan harakati, sallama ga cikakke guda gwari mara datti, sallama ga ahidun musahihul hasanati, sallama ga mafikin halin da shi ke saiti, ka ne ka saita halitta ta zama dukan layi. Abu ɗayi, abu ɗayi, abu ɗayi. Ya wakilin Allahu shugaba ba ƙuraishe, duk abin da ka ce ai ya fi ƙarfin a rushe, tun a alamun zarri ka ce bala ya nabi. Mai cikakken suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. Rayuwar ka ta zamto ni'ima a gare mu, ran mu fati mun tashi dukkanin hankalinmu, gare mu kayi bayani hadisi kalar rawi. Hayati kairin lakum ne ya ce dukanmu mu shaida, wa mamati kairin lakum mu dinga ibada, domin ka sarkin da yi muna ganin mai muke yi. Mai cikakken suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. Mun jinjinawa ashabu sayyidi abubakar, sayyidi usman hafizi da sayyidi umar, zakir rasul sadauki zakin ilahu aliyu da imamu. Kane ka zan farko ran da za a zo gun tashi, kana ta kamshi Allah yana yi marar rashi, tambayar ka yake mai kake bukata in yi. Ya habibi kai shigar girma ga mala'iku, bayan ka suna kirari aljanna su suke so su kai ka, wallahi da ka so babu wanda za a yi tsumayi. Ai haka ne lalle. Alyawmu bil mirsadi ta zo da ba mai kubuta, dan a ranar Allah yana fushi da halitta, mun saddakar duk wuta za a kai mu dukkan bayi. Mun tuba ban da kai ranar babu wanda zai iya magana, idan akwai waye tambaya nake da anuna, mai mukamil mahmud shi na ce ulawi. Ulawi shi kadai ne sarkin halarci mai tausayi ga dukkan halitta, jinkan da kai mana wane uwa gurin sandanta, bi kaulika ummati ummati halarci kayi. Mai cikakken suna annabiyul ummi garkuwar duka bayi. Babban da kai masa nema ya sa ya saurare mu, har a bambance dan wuta da aljannata mu, laula ka da mun shiga matsatsin da ba shi da sauyi. Azanallah, azanallah, mun tuba. A ƙara da ta da mudu da sirrikan so
صرت محررا بكف رسول الله قلبي من الشرك إذا علج الهم بدد شمله بنور يقين لا يروم فيا ملكي وأذكر بيتا قيل قلبي وإنه مقالي وحالي حالة ضيق والضيق إذا كانت الأقدار من ملك الملك فسياني عندي ما يسر وما يبكي ألا يا رسول الله يا غير مرسل سموت عن الأكوان فضلا من الملك ويمسو بك المداح فوق قروني ولو كسرت أعماله قلة النسك رفعت إلى طه الأمين شكايتي ولم يلفظ شكوى إليه فلم يشكي فقد كان يشكى للجمال وإنه لأشكى غزالا قد شكى كيفة الفتك وظنوني قد أشكاه من بعد يوسف وأبائه طرا من الفتك والهتك وحاصل هذا القول إنك رحمة من الله مولى الخلق في البر